ina son ki ba wike zane tabuwa ina son ki bare ki sanya yare idan so ya so a zuci ba rabuwa so ne mai sanya wa masu soyin kabuwa a daɗin so ba furta kalmar rabuwa idan so ya so zuci ba ya rufuwa kwari ko a hawa akai zanya sayuwa idan ma ke sa ranki zane tabuwa dukan wani na akan ki ne babu wata a fannin sogo nake kadai ce wa fita amma kewa zane bai waso babu ita zan so ki fahimta zane miki gata karin kyama na ya wuya ba da buwa kauna ta sa yanzu ba ni ji ba ni gani so mai sanya gugwar mayar bidawa da gani zan so mu kasance kamar ya hanta da jini so zai min lahani ki duba ki gani ina ƙaunar ki kamar ya sanda da uwa ki gazgata kauna ta gaskiya ce na rubo ina fatan za da samu kyan sakamako farfar gaba da wani garin amana ki miko domin kai mai ko da zan yi da ko zan jure samun ki gona shi ne na zuwa ƙauna ta biyu zuciya tana gada amo burin raina gare ki an gona zamo cikin fannin hakuri akan sanya damo a yau na yi gamo ina so ki zamo cikin burin rayuwa ta zo mai haduwa shi sa ba ya duba mai rashi ko da kudi ina so ki aminta gona ke ce mahadi bayanin da ke zo ta fuska ta fadi ina ce babu hadi na dawa da wani an ƙauna ta rake zo ci ba da ruwa kalaman so gashi wanki na yau guziri saman ki wuri na zai zama abin alfahari akan kyage ƙa'ina da kyawun kudiri ki bullo sarari ki ban so da wuri idan kin ki bugu na zuciya zai ta sanar so wasu san kurauta ba sa magana a zakin su bayan misali da gina amince ƙauna ta gaskiya ce raina rabe ruhina muradin raina kiran kira ke sai ba ta roba da ruwa mai kyan saura ya kan ki ba za a yi ba kin zarce mata da tarbiya ba wai ba kalaman ƙaunar ki sare ban gaji ba makyawan mai ba taho ira baba mai san gaske yau da ba za a yi ba sarin ki samun ƙayatattun fina-finan Hausa da kuma samun ƙayataccen waƙoƙin Hausa na manya-manyan mawaƙa da sinƙi-sinƙin bidiyoyi masu nishaɗantarwa. Sai ku yi maza ku garzaya shafin YouTube ɗin mai suna Dan Small TV. Kada ba ku manta Dan Small TV. Kada kuma ku manta bayan kun gama sheke kallonsa sai ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Dan Small TV dandalin shekewa da kwarkwarar roman dimokuraɗiyyar kallo masu zafi masu nishaɗantarwa.